Musa mai sana'a ya tsallake rijiya da baya a jihar Katsina. Biyo bayan zuwansa da ya tallan jam'iyyar APC a jihar, sai dai fusatattun magoya baya ko in ce fusatattun matasa sun yi kansa inda suka nemi rayuwarsa, sai dai zakara ya bashi sa'a inda ya tsira da rayuwar tasa. Matasan ba su farmake shi ba, sai dai kircece kuce ya kaure a tsakankanin al'umma, inda wasu suke ta gunaguni na cewa duk wanda zai je tallan jam'iyyar APC ko ina a faɗin Najeriya to ya shirya a kowane lokaci zai iya rasa rayuwarsa. Sai dai a gefe guda wasu na ganin wannan ba haka bane ba, domin ya kamata al'umma su nutsu. Shi kwa shugabanci da ƙuri'a ake canja shi ba da fushi ba. Sai dai mun tattaro muku duk abubuwan da suka faru a jihar Katsina din, da fatan za ku kalli bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe, inda har Musa mai sana'a yake wasu maganganu cewa shi ba tallan jam'iyyar APC ya je ba, tallan ayyukan Malam Nuhu Ribado ya je yi jihar Katsina. Sai dai muna so ku bayyana mana cikakkun ra'ayoyin ku a comment section. Ga kalaman Musa mai sana'a din da yake yi akan hanyarsa ta zuwa Katsina din. Alabar shi daga nan za ku ga yadda ta kaya tsakaninsa da al'umma din a daidai lokacin da ya je tallan jam'iyyar APC din, inda shi kuma yake ikirarin ba tallan jam'iyyar APC ya je ba. Za mu so ku bayyana mana cikakkun ra'ayoyin ku a comment section. Sannan da an Allah ya tsaftace lafazi, domin idan yau mu ne ai gobe ba mu ne ba. Mai sana'a dai ya ga ta kansa a hannun fusatattun matasa. Muna fatan Allah ya kiyaye gaba ya kuma kare. Ga kalaman Musa mai sana'a din tare da sauran bayanai da kuma bidiyon yadda aka kai masa harin, da fatan al'umma za su kiyaye. Kawai ku sha kallo lafiya. Alhamdulillahi, ga munan kuma za mu shiga jihar Katsina wajen awareness wanda muke na kodayaushe daga ainihin NSA National Security Advisor Malam Nuhu Ribado, mai ba shugaban ƙasa shawara ta fannin tsaro. Ga mu a hanyar Katsina mun tafi yanzu haka wajen ɗaukar wannan aiki na awareness. Ga ɗaya motar mu nan a baya, ga ta nan ainihin Kano layin ɗinmu, ga ta nan motar mu nan ɗayar Kano layin. Yassa yawwa, a daidai wannan lokaci alhamdulillah mun gode wa Allah. Muna nan yanzu ga munan a cikin wannan duk tawagata ne. Ga munan a wajen ainihin daukar aikin NSA na Malam Nuhu Ribado. Insha Allahu muna nan akan magana harkar tsaro. Wannan maganar da ake yi, wannan maganar da ake kullum ta harkar tsaro, to kun gan su nan ana ta fafutuka akan harkar tsaro. Saboda haka ba dare ba rana a jihar Katsina, muna nan muna yi bakin fama. Wannan sako ne daga NSA National Security Advisor Malam Nuhu Ribado, mai ba shugaban kasa shawara ta fannin tsaro. Ba dare ba rana ana aiki, ba dare ba rana, ba dare ba rana ana aiki. Idan kuna jin daɗin shirye-shiryenmu, ku mana subscribing, ku yi liking da comment, ku sharing, domin ci gabanmu da ci gabanku baki ɗaya.